Allahu banda gobe kenan, banda gobe dai, banda gobe wato ainihin jibi za mu fara karatu littafin nan mai suna Nurul Bayan, littafin larabci wanda za mu yi karatunsa ta hanyar group na WhatsApp. Da yawa sai a tambaya ta wai malam menene Nurul Bayan? Sai in ce maka Nurul Bayan takaice wani littafi ne wanda ba na iya gaya maka abin da ke cikinsa a cikin bidiyon nan duka. Sai dai in takaita maka da cewa Nurul Bayan littafi ne wanda ke koya maka ta da bakin larabci tun daga alifun ba'un ta'un. Nurul Bayan littafi ne wanda ke koya maka hada bakakin larabci da irin yadda ake karanta su ko da ba wasali. Nurul Bayan littafi ne wanda a ƙarshen sa malamin ya san hada karatun tajwidi. Hada karatun tajwidin karatun Qur'ani Nurul Bayan akwai shi. Nurul Bayan duk wanda yake shan wahala wajen tada bakin karatun Qur'ani Nurul Bayan ka zo ka yi Nurul Bayan, na rantse maka da Allah zaka huce takaicinka. Duk wanda yake da matsala wajen wanda shi burinsa kawai in ya bude Qur'ani ga kowace aya masha Allah yana iya tada ta yanda ya kamata, sai in ce masa ya zo ya yi Nurul Bayan. Kai Nurul Bayan komai ne. In dai magana ce ake ta larabci, magana ce ake ta in koyi iya hada bakakin larabci, magana ce ta in na ga rubutun larabci ba wasali ba na iya tadawa ko ina da wannan matsalar, sai in ce maka zo a fara karatun nan da kai zaka sha mamaki. Nurul Bayan littafi ne wanda yake da sura lita'alimil qira'ati wa tartilil Qur'an. Sunansa ma yana gaya maka meye shi. Ma'ana wai haske bayyananne wajen koyon karatun larabci da kuma iya karatun Qur'ani. Wanda mai littafin ko in zai baka misalan larabci na baka da kalmomin Qur'ani. Zai iya ce maka wanda ya Nurul Bayan to kusan mafi yawa kalmomin Qur'ani ya san su. Dan littafi ne wanda yake da shahi kusan 100. Shi yasa amfaninsa da mahimmancin wannan littafin yasa muka sa karatunsa ta hanyar group na WhatsApp. Saboda da yawa suna zama a kasashen waje, Libya, Cote d'Ivoire, Abidjan, Algeria, Cameroon, Gabon, Saudiya, amma suna so su yi karatu addini amma babu dama. Babu wata makaranta da za a koya musu larabci ko kuma gashi cikin laraba amma ka taruta sunan ka sa shi uku. To wannan Nurul Bayan maganin ka ne. Nurul Bayan akwai na kake a duniya zaka karatun sa kalkashin makarantar mu ta Al-Fasaha Institute Online. Jibi ne insha Allah banda goben nan za mu fara karatun littafin wannan. Dan kar a barka a baya, dan kar a barki a baya, dan kar a barku a baya, maza da mata duk ana ɗauka a cikin wannan gurin na wasu ku taɓa wannan lambobi insha Allah. Ko ka kira kai tsaye ko kuma ka ainihin yi magana ta WhatsApp. Saboda ba ku cikin Niger ku yi magana ta WhatsApp yayi. Wanda suke Najeriya ma ko suke Saudiya ga lamba nan ta Najeriya ku yi magana ku ce a saka mu Nurul Bayan za a fara jibin nan. Mu ma a dama da mu domin iya tada bakin larabci, domin idan na ga rubutun larabci ko da ba wasu a ce na iya tadawa insha Allah, ko kuma domin in koyi tada bakin Qur'ani duk Nurul Bayan ya hada. Wanda karatun za a yi daga bango zuwa bango ne sai an sauke insha Allah. Kar a barka a baya, kar a barki a baya, kar a baka labari, kar a baki labari a faruga. Dan kar a rufe group din ya cika kai baka shiga ba, dan kar a rufe adadin daukar ɗaliban ya cika kai baka shiga ba, kuma ka yada wannan bidiyon zuwa ga al'ummar musulmi su ji wannan albishir su ma su rubo su shiga. Kai ka samu ko ai da an tura ka samu, kai ma dan yaɗa mana cikin TikTok, cikin WhatsApp, an yaɗa sauran gurbuka insha Allah ko ina a samu wannan karatu dan a fara da cikin al'ummar musulmi. Gashi azumi na zuwa za a shiga karatun Qur'ani, wani yana shan wahala, kaga wannan littafin da zai fara sai taimaka masa wajen karatun insha Allah. Nagode, Allah ya samu dace, sai an taɓa wannan lambobi insha Allah domin a muku ƙarin bayani.